Tarihin Saratu kashi na 6 kuma a cikin littafi na 1. Masu sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna yin labarin ne a waɗansu ranaku amma mun yi amfani da sunayen waɗansu ranaku na cikin watan Septemba domin maye gurbi. A yau 18 ga watan Septemba na shekara ta 2019 haihuwar Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 18 ga watan 1 na shekara ta 1441 hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya a karatun namu na littafin tarihin Saratu wanda Suleiman Warkajami ya rubuta. Warkajami Production Arewa Comedian suke ɗaukar nauyin kawo muku shi. A yi sauraro lafiya. Za mu tsaya ne daga inda suke neman wanda zai tsaya wa Saratu a matsayin iyayenta idan wannan biki ya zo. A ƙarshe suka yanke shawara su samu Hajiya Magajiya uwar ɗakin Zulaiha ta tsaya musu. Hakan kuwa suka yi. Suka je suka tsuguna suka yi wa Hajiya Magajiya cikakken bayani akan cewa Alhaji zai auri Saratu, amma fa su ita suke so ta zame mata uwa, kuma ita ce uba. Idan Alhaji ya zo ta tsaya a matsayin iyaye ta mar cikakken bayani, kuma ta karɓe hannu bibbiyu kamar yadda iyaye suke yi idan 'ya'yansu sun kawo mazajen aure. Sai Hajiya Magajiya ta gane nufinsu. Sau da yawa Hajiya Magajiya tana yin baƙi kala-kala, amma ba ta taɓa yin irin wannan baƙuwa ba, ba taɓa yin baƙuwa kamar wannan ba, saboda ta zo mata da alkhairai masu yawa a wannan shekara. Hajiya Magajiya ta kwan biyu a duniya, amma har yanzu ba ta yi la'asar ba, wato har yanzu tana jin ta kamar budurwa sabon jini. Sau da yawa sai ta sa yaran mata su ta mata kiɗi, ita ko tana ta tiƙar rawa a tsakankaninsu. Bayan kwana 3 da wannan magana ta auren Saratu da Alhaji, sai ya kira Zulaihat domin ta yi masa cikakken bayani a wannan hali ake ciki. Sai ta sanar da shi cewa komai ya kankama, saboda haka ya zo a yi cikakkiyar magana. Alhaji duk irin soyayyar da suka kwasa da Zulaihat bai taɓa zuwa gidansu ba, bai san ina ne gidansu Zulaihat ba, sai akan wannan magana da yake son auren Saratu. Wato bai san Zulaihat zaman kanta take yi ba, sai akan maganar auren Saratu. A wannan ma hakan bai gano ba. Sai da ya zo ya yi sallama ya shiga gida suka gaisa da Hajiya Magajiya. Suka yi magana da Hajiya Magajiya, aka fara sa rana. Saboda haka ya tafi akan cewa zai auri Saratu. Hajiya Magajiya ta kunna rediyo da safe tana jin labarai. Sai ta tashi za ta yi ɗan wani uzuri. Sai ga Saratu ta shigo domin su gaisa. Sai suka ji a cikin rediyon wannan ana cewa, dan Allah dan Annabi ana roƙon Saratu Sambo, idan ta ji wannan sanarwa ta dawo gidan mijinta ko gidan iyayenta. Za a bata ko me take so a wannan duniya. Wato waccan cigiya da muka yi bayaninta a farko, ita ce ta ji yanzu ana yi a gidan rediyo. Bayan sun gama gaisawa kuma bayan sun ji wannan sanarwa, amma su duka sai suka yi buris. Saratu ta ƙe ƙasa-ƙasa, saboda an ce ko me take so za a yi mata. Hajiya Magajiya da jin wannan sanarwa, sai Saratu ta ce mata, Saratu da ke ake ko? Ke ce ake wannan sanarwa ko? Sai Saratu ta ce, ke dai rabu da su, mi abin gabanmu kawai, mi abin gabanmu karki damu da su. Haka Hajiya Magajiya ta shiga cikin lamarin Saratu. Aka yi biki aka gama lafiya, ba tare da kowa ya sha labari a cikin iyalan Saratu ba. Su iyayenta ba su ma san a wannan hali ake ba. Saratu ta yi aurenta na biyu, ta auri wannan Alhaji mai hamshakin kuɗi, kuma ta tare a gidanta lafiya. Kash. Saratu ta tare a gidan mijinta lafiya ƙalau. Wannan Alhaji ya kasance mutum ma'abocin karance-karancen jarida. Kowanne sati yakan siyo jarida ya karanta, kama daga jaridun gida har na ƙasashen ƙetare. A wannan satin ma ya siyo jaridar, sai dai sakamakon shagulgulan biki da ɗawainiya da aka yi, bai samu dama ya karanta wannan jarida ba, sai ya sa ta a cikin wata loka. Bayan kwana 2 da yin biki ya fita wurin aiki. Saratu tana buɗe-buɗe sai ta buɗe wannan loka. Sai ta ga wannan babbar jarida sabuwa da ta ɗauko ta fara duddubawa. Sai ta ga hotonta a manne a jikin bangon wannan jarida. Ma'ana an buga hotonta ana cigiyarta kamar yadda ta ji a gidan rediyo ana cigiyarta.
sai Saratu ta sha jinin jikinta kuma ta shiga cikin tunani, tana cewa a zuciyarta, idan Alhaji ya gane ko wace ce ni an samu matsala. A ƙarshe tunaninta sai ya ƙara canjawa, tana cewa lalle fa ya kamata na ɗau mataki tun kafin Alhaji ya gane, tun kafin Alhaji ya karanta wannan jarida, kuma ta tabbatar idan Alhaji ya gano ita ce, lalle zai iya mata wayo har ya mai da ita gidan iyayenta, domin sun ba da adires har da lambar waya. Don haka kafin wannan Alhaji ya dawo daga wurin aiki sai ta haɗa kayanta ta ce ga gidanka nan. Alhaji ya dawo ya tarar da gida ba kowa a cikinsa. Ita ko Saratu, kash mai sauraron mu dole anan za mu jalin aya, sai lokaci na gaba idan Allah ya kai mu.